ma kawata ce komai namu iri daya amma yayi min sabon ban a wajen musamman ma akan saurayi tanadin da zai yi wa mijin da zan aura tanadi ne na gaske idan har na same shi zan yi kokarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya idan maraya ne shi ya manta da maraicin da yake ciki idan kuma yana da iyaye iyayensa su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙara a fuskarsa abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa kuma ina da buwar mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba ko da ko kullum zai shigo gida yana maye na Fatima Kuzara gaskiya zara ba zan boye miki ba na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura ta irin yadda na zana ta cikin zuciyata amma sai gashi kash kaddara ta zo min da Fatima Kuzara jure ya yi dare ni sada ta mun afirce Fatima, kar ki ce min da maganar nan da yake da mu gaskiya ne. Babu ƙarya a abin da na faɗa miki. Fatima Kuzara. Shakuwa iya shakuwa. Kawance tun na ƙuruciya. Zumin ya yi toko har ya zuwa gaba gabatar su. Ta kai ga ni da kai ba ma iya gane ba dan jin juna ba ne. Fatima Kuzara. Wataƙila ba mu sani ba an halitta mu ne don mu kasance da ta yiwu karin maganan na matar mutum ka barin sa tana kana da tariya kan kai hakuri ka tafi ko ta manta abin da ke tsakani na da Fatima kada ki bari zuciyar ki ta fashi saboda kin hana ta abin da kake so to kin ce shi amince kana da ke tsakani ta da zara duk abin da mutane za su faɗi amma aure ba fashi babu gudu babu dada ba ba zan taɓa auren abin da hankali na da ba Al'umma Motion Pictures Limited. Fatima Kuzara. Abun da ya shigo ma baya barin bawai. Abun da ya taba hanci idanu ne kawai zaka ga suna zuba ruwa. Fatima Kuzara. Wallahi ina son ka. Bai zama zai sai na fito na furta cewa ina amma da ina da ikon da ke ma zuciya na. Za ka ga babu komai a ciki banda son. Na kasa yadda da irin son da kike nuna min. Shirin ya kunshi faɗakarwa, soyayya, zalla, da nuna da shi Fatima Kuzara. Son da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne? Son da ba ki iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shi ne so? Na rushe magana aure na. Faɗa wa iyayenki cewa na haƙura, ba zan iya zaman aure. Hai! Ba abin da zai hana wannan daura aure. Fatima Kuzara, labari Yusuf Marafa, tsara labari daki daki Yakubu Tambu, ɗaukar nauyi Ahmad Hashim, shiryawa Usman Mu'az. Me haɗi na da ke, kun me su da zuwa ta nan wurin? Soyayya. Kin yi a banza don ba zan taɓa sanki ba har abada. Aba ni jina. Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa sanki ba har abada. Bada umarni Malam Aminu Sera. Fatima Kuzara.